Hajiya tana ɓallewa ba. Na ce ta inda ka hau ta nan za ka koma. Bawan Allah ya na ganka a nan a sama ƙare-ƙare ko kai ne mai gyaran wutan? A'a Hajjaju ba ni ne mai gyaran nefa ba. Oke kai ne mai walda? Yanzu Hajjaju na miki kamata mai walda? Amma Hajiya. To waye ne? In ga bari ki jin faɗa miki gaskiya authentic barawo ne ni. Na zo zan shigo ƙwashe na ga gyaɗin kungar ɗari. Na kwanta cikin mutane na ce to bari in hauro. Kuma kin ga duk inda wayoyin nan suka lallaƙwashe Allah ba abin da suka mun. Taraf na kama katanga. Allah mai iko. To yanzu yanda ka hauro ta saman haka zaka ƙara haurawa ka koma. Ai muddin ka ce zaka sauko ka fita ya rantse da Allah na lahira sai ya fi ka jin daɗi tun muna yi mu biyu kafin in yanka ihu wallahi ƙartan maza ne da ni a cikin gidan nan sai sun maka ruku don haka yanda ka hau ta nan zaka koma. In ko kaki ina zuwa. Wannan fa matar fa ba imani ne da ita ba. Ai uban da ya kai ka hauro. Hajiya ki taimaka rayuwata. Wa ya kai ka hauro? Ta inda ka hau ta nan zaka koma. Hajiya tana ɓallewa ba. Na ce ta inda ka hau ta nan zaka koma. Lafa ɗana. Gida ka tsaya wallahi tallahi ka bani kuɗin cefane me kake nufi so kake ka bar mu a cikin gidan babu komai? Bani kuɗin cefane. Ban gane kuɗin cefane ba. Yanzu fi sabilillahi uwar gida ba ki da imani da tawakkalin da zaki dan ringa yan dabarun ku na mata ki samu ki dora abinci. Ban iya ba sai ka koya mini tukuna. Lalle ko na fahimta. Na san magani. To me maganin nawa? Me kai ka isa ka yi min? Me kai magani? Ai baka isa ka bin komai ba wallahi. Rike ganda quality ki je ki sai da hi. Ragowar canji ki samu hi karkashin gado. Ina da zan dauka kuma billahi ladi kina magana hi na saki rike. Ina ka ce maka mutum dan iska ne bayan da zaka yi da shi. Ba za ki rike ba? A iskanci ne. Lafa ɗana. Banza ana nuna miki annabi kina rinka ido. Kullum da kokarin da ake muku ba kwa gari. Kudin ce fa nan kaniya kawai. Wato wancan su kungiye su kurutu na atana. Wannan kuma kungiye kada mu. Ko? Ai wato baby ya kamata fa ki sauri mu je mu kada mu kan an kare kin da gida. Allah wallahi. Gaskiya baby ni tsoro nake ji wani irin mu je mu kada omo kuma ana zaune kalau. Ya kamata fa baby ki waye fa. Rayuwa yanzu kowa ya zama dan kungiyar kada omo. Ya kamata ki zo mu je mu karkada shi fa. Kowa ya zama dan kungiyar kada omo to ni ina ruwa na ni gaskiya ba zan je ba. Malafar ubanka. Me kada omo? Ke me wani kada omo kuma? Wai mu je wai mu kada omo. Ko kuma baby shine zaki kwashe ki faɗa mai? Wato wancan su kungiye su kurutu na atana. Wannan kuma kungiye kada omo. Ko? Ko barka da wanda baka sani ba. Zina da kake ganta tsinanne a baci. Allah ne bai ce la ta karabin zina, kar ka kusanci zina ba ma ka yi zina ba, kar ka kusance ta. Saboda muninta. Kuma kai ban da abinka. Manzo Allah ya ce idan kai azar kai da zaka yi lafiya, in kai azar kai da zaka yi magarba, in kai magarba kai da zaka yi shayi, in kai kai da zaka yi asuba. Babu wanda ya bar duniya sallama da kowa. Kai da Allah ba kai da manzon Allah. Kana da imani. Kawai daga an waye gari an cima wancan ya mutu kai ta mamaki wai dazu na gansa. Dan Allah mu daina. Kar mu kiyamata mazanata. Su ma masoya manzon Allah ne. Abin da suke ni ba a so. Sai yi musu addu'a. In Allah da za su daina. Ina ne gidan ubanki? Nan bayan. Ku je gaban iyayenki da uwarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da jin gala janu? Haba ku ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun waye? Kai da jin gala janu? Haba ku ko dan Allah dan Annabi kamar wanda aka koro ku? Za ku kai shara. Babu wani shara a gidan nan. Hajiya mun babu shara ki ce babu me a ciki. Amma fa tsakanin da Allah kamar wanda aka koro ku dan Allah dan Annabi. Ku sai kin mana ihu? Ki ce babu shara. An gama hada hidima. Babu sharan. Kai zo nan. Zo nan sai ka zo ka zuba abin da ka ɗiba. Na ce ka zo ka zuba takalmin da ka ɗiba ko? Ko sai kuke in tara muku jama'a? Na wasu can ma dai kwaso. Ya zaɓi zai ya gaya min haka. Kamar yaya zai ya ɗibo. Ka zo ka zuba ku barayi ne ko ku masu zub da shara. Ka talla da Allah. Gari ka zo ka zuba ka gane? Duk wurin da man ka kana jin tsoron mace. Ina fa tsoron malamin mu karewa zane mu. Zan zo in muku ihun barawa wallahi. Zo ka zuba takalman nan. Zan ki kwata ki biyo mu. Kamar yaya za ku gaya min irin wannan magana? A babu albashi na ina ɗiban miliyan 2? Bazawara. Yar bazawara ta. Baka da hankali ne? Ka kalle ni san leliyar budurwa?
a babu albashi na ina ɗiban miliyan 2. Yanzu fi sabilillah baiwar Allah ki kalle ki ringa kiran kanki da budurwa saboda na tausaya rayuwar ki zan zo in aure ki in sama da ke shine har zaki mare ni. Na mare ka ko zaka rama ni? To ya zan yi rama? Ni da na san ma haka ki ai wallahi ba zan zo ba. Banda kaddara ma me zai kai ni da kula wannan mata. An tausaya rayuwar ki zaki do ni zaki ci mutunci a bainar jama'a. Fi sabilillah. Wai budurwa. Hajiya kina da jela? Jela kuma wata irin jela malam. Ana zaune lafiya wata iri. Ni ba na sai da jela abinci nake sayarwa shinkafa da wake. A za a siya abinci kar na yi kwance, a za a siya abinci kar na yi kwance, a za a siya abinci kar na yi kwance. Sauran lafiya ne jama'a, a zo a raba ni da kaya, a zo a raba ni da kaya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, barkan ku da zuwa. Barka da. Hajiya kina da jela? Jela kuma wata irin jela malam. Ana zaune lafiya wata iri. Ni ba na sai da jela abinci nake sayarwa shinkafa da wake. Baiwar Allah jiya na zo wuce ko na ga jela nan yau ai mu da kice ba jela. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ni ba na sai da jela, ni shinkafa nake sayarwa. Wato da haka nake haja kace fasara shi mana abun da gani ba je na kifi saboda ke zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsakawa wani imani a zuciya ki je na kifi ke nufi ba wai kace gane kin gane ai Akwai jela kifi. Kaka. No ce. 500 ce. Kuma shikenan 500 ba rake hajiya. Kamar ya muku rage to 500 nake sai da kana an ba ka siya maka rage. lafiya aure Ka ganta ba. Ka da abin da ya ka siya an ba ka siya ba ka gaban ka malam. wannan ba tuwa da Allah Kai kananin yayi sa ku da ku zo ku ban kayana.